Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Za mu kawo muku wani application wanda na san insha Allahu zai amfane ka sosai da sosai. To domin shiga wannan application ɗin da farko za ka shiga Play Store. Ka shiga Play Store sai ka shiga wajen searching. Ka shiga wajen searching sai ka sa Be Muslim. Bayan ka sa Be Muslim sai ka danna searching. A ganshi nan gashi nan Be Muslim. To mun riga mun ɗauko shi. Kai sai ka installing ɗinsa a nan wajen sai ka ɗauko shi. To sai mu shiga. Yauwa to ka gani shi yacce cikinsa yake. Nan wani talla ne suke. Kaga yacce cikinsa yake akwai Alkur'ani, akwai hadisi, ga hadda tasbihi ma in kana ga azkar. Duk dai ga su nan hadda alƙibla in kana neman gabas. Duk dai ga su nan abubuwa da yawa wanda ake da shi. Ga shi nan hadda lokacin kiran sallah in yayi za ka ji yana kiran sallah shi ma. Ga wajen Alkur'ani shi ma nan. A wajen Alkur'ani yanzu a misali bari mu shiga Fatiha. Ga yanzu Fatiha ga ta nan. A Fatihan nan ita ma za ka iya karanta ta kuma za ka iya danna ta ka ji ta karanta kanta da kanta amma wannan sai ka yo downloading ɗinta tukunna. Gashi nan za ka ta canza aya da kanta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Duk wata sura da ka sani a nan. Duk wata sura da ka sani a nan da akwai ta a nan wajen. To na ka iya shiga wajen na audio zalla. Sai ka ɗauko na audio kawai zalla. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa la rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Dai ga su nan. Ɓangaren azkar kuma wani talla ne wannan suke wurin Ramdasini. To in ka duba za ka ga duk dai ga su nan sai abin da kake so tukunna ka zaɓa. Tukunna ga irin dai bidiyon su da aka bidiyo na maka ko kuma bidiyo dai na wani karatun da aka yi ko kuma dai abin da ya shafa haka. Da hotunan su duk akwai su duk ga su nan. Haka ita ganin su wannan talla ne suke yi. Dai abubuwa nan da yawa a ciki. Da na san insha Allah wannan za su amfani mutum sosai da sosai. Haka tasbihi ma. Ga su nan kala kala in kana so. Duk dai ga su nan. Subhanallahi. Duk dai ga su nan. La hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Hasbiyallahu wa ni'mal wakeel.
dai ga su nan ma za ka iya zaɓa, da ka zaɓa sai ka rinƙa danna wajen nan. Shi nan yanzu alhamdulillah za ka gan shi a 33. Shi nan kana danna yana tafiya. Haka ka yi 33 ɗin. To nan wani talla ne suke, bari mu jira ya ƙare. Shi nan ga nan wajen kuma, nan wajen kiran sallah in lokacin sallah yayi, nan wajen za ka iya shiga ka saita wajen kiran sallah. Wanda za ka iya ɗauko wannan irin kiran sallah kake so na wannan malamin. Da misali gashi mun ɗauko wannan, ka gan shi. Duk dai ga su nan abubuwa da yawa a ciki. To nan wani talla ne, bari ya wuce. Wannan abun na san insha Allahu zai amfane ka sosai da sosai. Duba da yanzu ba sosai ake samun damar bi ta ɗauko Alqur'ani ba. To ta cikin wannan application ko kana kasuwa ne za ka iya ɗauko wayarka kawai ka shiga ka gama bitar karatu. Kuma sannan ko baka iya karatu ba, za ka iya shiga. In ka shiga wajen sai ka ɗauko audio na surar. In ka zo kan aya da ka danna ta sai ta karanta kanta da kanta. To a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Da fatan kun ji daɗin abin da muka kawo muku. Kuma jama'a ina tuna muku don Allah ku yi min subscribe a wannan channel ɗin ta Sadiq TV domin da na ɗora abu ku rinƙa gani. To da fatan kun ji daɗin shirin da muka kawo muku, sai anjima. Yeah.